Kadar ta duka. Kowa ce mai sha'awa sosai ma. Shi ne sarki na 2019. Ko kowa bai takobi hadi. Akwai sha'awa gare ta. Ga sunan cikin hoge. Le champion en titre. To. Wanda ya yi kokowa. Allah ya kiyaye bacin rana ne kawai. Dakko mai motoci ga Alhaji Adamu Agadar. To jambiye. A yanzu dai Alhaji Abdullahi. Wannan harki ya zaka baki na talibiri. Wani ya san kowa ko da ba gwada mai Alhaji Abdullahi. Koko ta sabon shugaban kasa ta. Bazum dan Muhammadu David Biantiyan. Yanzu mai dabbobin gaba ɗaya nan ke dai. Shi ne mai santir bula na tilaberi. Arbitr ya ce a yi kokowa. Shi ke rike da takobi a hannun ya hannun kuma da ba da kokowa a gaban na doso. Arbitr ne kai gurke. ya kada Musa Umar da Doso mai takobi ya yi kaye Musa Umar da Doso addini bidin section 6 wata ba ta roka ya kada Musa Umar na Doso addini bidin section 6 wallahi sai na ce gura gada Habibu Musa da Doso ka zo kai zaɓe. Ali ya saba.